Jamuje sariki, jamuje sariki, jamuje sariki, jamuje igwe, jamuje sariki, jamuje igwe. AMB masaka kiyaki aikin sarkawa da war haka. Yau kuma ga inda yawon aiki ya kamu a Najeriya, Osun State kenan, inda ake noma koko. Ban sani ba ko dukan ku Hausawa kun san ko me ake nufi da koko. To koko dai wani itaciya ce wadda take yin 'ya'ya, wadda ake amfani da wannan 'ya'yan ana yin irin su sweet haka da sauran milo, irin bombita haka dai da sauransu, da wasu abubuwa da dama na more rayuwa. To bari mu leƙa mu ga asulin mai wannan kokon, mu ji me zai faɗa a bakin shi. Assalamu alaikum. Malam, kai kake da wannan koko? My friend, na ga kaman bai ja Hausa sabida Inyamuri ne. Please my brother, now you get this cocoa? Answer me now. Have you know your English? I am the one. Is the problem? No, I want to ask you about what thing then they take this cocoa to go and do. Because I see our people, they work for cocoa planting. Oh, you tell me Hausa, about that thing. You know Hausa? Yes. You don't know about this thing? Yes. Sorry. Let me explain it for you very well. This thing, you can use it to construct bonfita. And in fact, it is many. Something that you can use this thing to do. Okay. And their name is cocoa. In fact, to masha Allahu, anan muka kawo ƙarshen tattauna din, gani gashi inda na samu karbuwa hannu biyu a gare su, sun nuna muna mu da su duka ɗaya ne, ba wani bambancin kabilanci shi dai a wurin shi. Yeah, my brother. I greet everybody. Please, I'm going to say something concerning about my handwork. So as I am watching everything is moving on, and I am thankful for today. It's not by my power, it is by God's grace. So I appreciate everybody. Ekene m Igbo ndị niile, makwa ndị nke fụrụ m n'anya, ma ndị nke chetere m, ma ndị nke m ha na-echetebe, ma ndị nke nchete, ma ndị nke m na-echetero. Nne ekene onye ọbụla, sịkwa ka Chukwu gbaa onye ọbụla ume n'aha Chukwu okike abịa ọma.